The ancient town of Duma in Nasrawa State is the cradle of a traditional form of textile called opa, woven fabric, which is used for social, religious, ritual, medicinal, and domestic functions. The opa fabrics are woven in a variety of ways, both in terms of designs and colors. An kirkire shi ne asalinsa da abduga. Abduga wannan wanda ake shukawa fara. Ita abduga in aka shuka ta in ta nuna fara take. Idan an zo aka bare tana da kwansu ana bare ta. Bayan an bare ta cikin ta akwai wadansu yaya bakake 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 a ciki ana cire shi anguriya. Za a fitar da shi. Akwai abinda muke kira shi bakan shiba. Yadda kaga bakan harbin nan amma dan karimi ne madaidaici dan tsarkiyan shi karami ne to wannan tsarkiyan shi ake sashi a cikin abduga sai a ja haka ana saki ana ja haka ana saki ana ja sai kaga yayi wasa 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 da abdugan nan domin lokacin yana dan dunkule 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 sai mata masu kadi akwai mazari to ana tarawa ana yi ana kadi mata sun kada sun zama da shi zare shi mu saya gurin su mun saya gurin su sai mu zo mu meka a bayan danga mun meka mun gama sai mu dawo da sha masaka sai mu kulla mu ci gaba da saka wannan zaren na alira sai a sa shi kasa da sama kasa da sama kasa da sama kasa da sama ko gidan baki ka zo ka sa shi haka nan gidan bakin takwala ka zo ka sashi haka nan in ka gama kowanne nan daya daya fa zaka kuma kana tsinke shi dai daya aka za ka kama ka murza ka kulla ka murza ka kulla ka murza ka kulla haka har zaka gama wannan kulli in ka gama kuma sai ka shiga saka eh through the upper woven fabric a lot of people are gainfully engaged and are therefore earning their decent living without necessarily depending on anybody. In the past, the Nigerian textile industry was the largest employer of labor after government, and textiles like the opa woven fabric had always been a major player in the manufacturing sector of the economy, as textile employed over 1 million Nigerians and secured a captive market of 250,000 tons of raw cotton for growers and generating over 1 billion naira in revenue to the federal government of Nigeria. Reports have shown that before 1997, the Nigerian textile industry was the second largest in Africa after Egypt, with above 250 vibrant factories and over 50% capacity utilization. Today, the story is different, but with a sprinkling of small beginnings from the traditional opa woven fabrics of Nasarawa State, we see a faint glimmer of hope and light at the end of the tunnel. To matasa ina kira ga matasa su dawo da baya wadanda za su iya sun bari su dawo wadanda ba su iya ba su zo mu koya musu domin in ba mu su zama magadanmu.